Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sanarwa akan zarge episode 12. Mun samu matsala ne akan wannan YouTube channel din namu mai suna Mira Hausa TV. Shi yasa ba mu ɗora zarge episode 12 akan wannan YouTube channel din ba. Sai muka canza mata suna Sakoma BMY Global Media. Sai muka buɗe muku wata tashar da sunan Mira Hausa TV. Wanda take da subscribers 648. Za ku iya zuwa ku yi searching ɗinta ko kuma ku rubuta zarge episode 12. Da haka ku garzaya ku je ku yi subscribing domin a can za mu ci gaba da ɗora muku zarge ƙarashen season 1 da kuma season 2 da zai ci gaba da zuwa muku a wannan YouTube channel ɗin. Ko kuma ku taɓa wannan link ɗin da za mu ajiye muku a ƙasan bidiyo ɗin nan, zai kai ku har zuwa sabuwar tashar. Mun gode.